الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبو صديق كومي الله دي ساكي بام دامر تيكا ودى كراتومو أو أنه مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا مبوغا وانكا تري دمغرام. من أقول الله أبو ندزام فدي الله سا البركة تكيش إذا مكمن تابا yau muna 12 da watan Rabiul Awwal shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 da watan 11 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka. Satin da ya wuce mun tsaya a karejin suratul Taha. Alhamdulillah, yau har mun kama suratul Anbiya, mun yi aya 1-2, amma ba mamaki da yake farkon karatu ne mu dauko ta daga fari insha Allah. Suratul Anbiya kenan, sai a duba farkon ta. Mi Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum هم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم مهدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce akan sunan wannan sura, wasu malamai suna ga sunanta suratul dhikr, suratul dhikr saboda tikrar kalimatul dhikr a cikinta, an kunkuma kalimatul dhikr a cikin wannan sura. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, fasalu ahlal dhikr in kuntum la ta'lamun, kaga an ce dhikr a nan gurin. Sannan kuma za mu ga a cikin ta inda Allah ya ce, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, kaga kalimatu dhikr hallauta kun goma. Sannan kuma akwai inda Allah ya ce, hadha dhikrun min ma'i wa dhikrun min qabli, duka cikin wannan sura. To kaga wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu, duka cikin wannan sura an kunkuma kalmar dhikr. Shi yasa zaka ga wasu malamai su a gurin su wannan sura sunanta suratul dhikr, ba sunanta ba suratul anbiya. To kaulin na farko kenan na masu tafsir. Kaulin na biyu suka ce, a wannan sura sunanta suratul anbiya, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, ko saboda ta kawo kissoshin wasu daga cikin annabawa, ta kawo kissa annabi Musa da Harun, ta kawo kissa annabi Ibrahim, ta kawo kissa annabi Yaqub, ta kawo kissa annabi Nuh da Ishaq da Lut, ta kawo kissa annabi Dawud da Suleiman, ta kawo kissa annabi Ayyub da Zulkifil da Ismail da Idris, duka cikin wannan sura. Ta kawo kissa Yunus da Nun, annabi Yunus, ta kawo kissa annabi Zakariya da ɗan shi Yahya, ta kawo kissa annabi Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. To kaga irin wannan kissoshi ta kawo na wasu daga cikin annabawa da dama, sai wasu malamai suke ga a'a ita sunanta suratul anbiya. Mun yi bayani akan hailau mawdu'uha ra'isi, abinda take karantar da mu, tana karantar da mu da cewa annabawan Allah subhanahu wataala duk da bambancin kabilunsu da bambancin lokacinsu, da wannan ya zo a wannan lokaci, wannan ya zo a wancan lokaci, amma gaba ɗaya suna kira ne akan kalimatut tauhid, suna kira ne gaba ɗaya su akan kalmar la ilaha illallah, babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah. Kaga
bambancin lokacin su da bambancin shekarun su da bambancin zamanin da sauran su abin da ya canza kawai shari'a dan Allah ya ce wa kullu ja'alna minhum shari'atan wa minhaja kowanne mun sanya mai shari'a shi khas da manhajin shi na rayuwa amma abin da suke kira gaba ɗayan su sun hadu akan kalmar tauhidi domin kalmar tauhidi tun annabin da Allah ya fara aikowa annabi Nuhu farkon ma'aika har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kowanne annabi yana kira ne akan kalmar tauhidi kowanne annabi yana kira ne akan kada a kuskura amma Allah subhanahu wa ta'ala a mai shirka kada ka kuskura ka gama bautar Allah da wani to wannan sura za ta karantar da mu wannan manhaji na rayuwa wata shari'a an dora musu manhajin su kaza ne kaza za ku yi ibadar ku wasu kuma an dora musu kaza kaza ne shi kadai yake da bambanci a cikin annabawa ayoyinta 111 a wata ruwaya 112 haka ta taho Allah subhanahu wa ta'ala ya fara cewa iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun iktaraba linnasi hisabuhum ai hisab ranar kiyama tashin kiyama na lisani da za'ayi ya gabato ya kusanto min qaruba ya kusanto linnasi ga mutane alhali mutanen nan suna cikin rafkana sun rafkana ko akabu kawo ba ga kuma tashin kiyaman nan ya kusanto ku duba ya jama'a yanzu karatun da muka yi sati guda kenan kowanne daga cikin mu an rage mai sati guda a cikin kwanukan shi tahiyya kawai yake tahiyya kawai yake baka shirya ba zaka ji ka kwara mu cikin kabari magana ta kare iktaraba linnasi hisabuhum ay lisahi na mutane ya kusanto insha Allah wa hum fi ghaflatin su ku suna cikin dimuwa suna cikin rakkana mu'ridun kuma suna bujurtawa da rakkane ai ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kanshi alama ce ta tashin kiyama annabawa nawa suka wuce kuma yanzu karshe sai aka ce mishi shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin cika maki annabawan خلاص babu wani annabi da zai zo bayan shi an cike kenan na karshe ne cika maki annabawa kuma shugaban ma'aika ma kana muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyin kun shi da Allah ya gaya mana ai annabi muhammad babu ɗaya daga cikin ku wanda yake dan shi ne a ce shi baban shi ne a'a rasulullahi ne kawai ma'aikin Allah ne kuma cika makin annabawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana alamomi na tashin kiyama an kasama su kismai ne zuwa biyu akwai as-subra akwai al-kubra alamomin tashin kiyama subra kusan a ce as-subra din kananan wannan kusan a ce kowanne ya zo domin sun kusa 99 su as-subra din da cin amana da hasada da minene da minene da dora a guri mansu bi wanda bai cancanta ba fantazur sa'a annabi ce ku yi suman sa'a da alkushi ga sunan barkadai kananan hal akwai hadisi mashhur wanda ake cewa hadisi jibril ko wanda jibril da ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi dogo ne rawahu bukhari wa muslim da yake tattambaye shi akhbirni anil islam akhbirni anil iman akhbirni da karshe sai ya ce mishi akhbirni anil sa'a gaya mini yaushe ne tashin kiyama sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il ba wanda aka tambaye da ita bane mafi sani ga wanda ya tambaya kashi fasara gurin ko duba da kyau ku masu dalibai je wasu la fasara wannan gurin ba daidai ba mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il ba wanda aka tambaya da ita bane mafi sani ga wanda ya tambaya wane ne aka tambaya da ita Muhammadu wanda ya tambaye shine wanda ya zo Jibril kenan a sharhi sai ka ga ma dalibai cewa iya nihin a sharhi da ni da kai duka ba mu sani ba amma fasara kashin bakin gundaren hadisi mal mas'ulu anha ba wanda aka tambaya da ita bane bi a'lam mafi sani min as-sa'il da wanda ya tambaye kaje ne zaka fassara shi an fahimta da kyau ko sai ya ce mishi mi daga baya akhbirni an al-amaratiha to ba ni labarin alamominta malumin hadisi sun tayi dai duka a cewa alamomin da aka fadi a cikin wannan hadisi alamatus sa'atu sughra ne alamomi ne na tashin kiyama kanana
النبي يا بياني أن تلد الأمد ربتها وأن ترى الغفاء والراء آلاء رئائشة يتطولون في البنيان وأن على مؤمنك أنا نتاشي كياما ومتني أنقن سسنهجي أن تلد الأمد ربتها ما لما حديثي سنفسر وأن حديثي ده فسر أبو لأيبي الأمد أولا أن تلد الأمد أنا نهم بيوا عابدة عبدة عابدة الله يعني الأدب زدت أيه ربتها من إيكونتا كما أنا نهم مجيت أيه إيا يد تكي إيكونتا سيدتها شوكبتا نمجي أيه دا أمديك إيكونش هو يس أيه ديانسو ديان دسكي إيكونس علامة تتاشن كياما أنغنش كوا أغنش با ديو أغنشنا مبركتين zaka ga yarinya budurwa ta kai ta kawo a cikin gida ko sharaba ta ma diyar uwarta ta tuka mata tuwo ta zuba mata ta zo ta ci halmiya ta yi lami ta ce miya ta yi lamulami komai ba ta mata a gida sai abin da yarinya take so kage yaro sai abin da yake so zai a gidansu kage wannan mugun abu ne musiba ce wanda take ita ce kuma alama ce ta tashin kiyama wasu daga cikin malaman hadisi suka ce a'a ana nemi amma din wannan الأمة الإسلام الأمة المسلمين تلي ربتها ذات أيه إيانتا الأمة المسلمين ذات أيه إيانسو كما سدنك كل زمان مسلمين دسو أكي حدوى أتشوتا ما مسلمين أيو دوانا أبوان دزا أيش آري نتشوتا ما مسلمين دتشوتا ما الأمة مسلمين ذاك أبوان دسكي إيشي دكسي إبراهيم سيسو موسى سيسو عبد الله دسو تك مسلمين sai sa dukkan musulmi ne su ne za su hadu da wasu makiya addinin musulunci yahudu wa nasara a zo a yi wani program a shiga kaza a yi kaza don a cuta ma musulunci kaga irin wannan wasu kuma a jahilci suke yi musamman wannan satin an mana wata tambaya wadda take ita ce mun karanta a cikin wata jarida ta Tel Aviv an ce akwai wasu abubuwa yahudu suke cewa sun gaba da musulunci suna yakin musulunci ta hanyar ɗiyan musulmi suna yakin musulunci suka buga misali daga wazab kowa sun wazab ta yaya suke yakin musulunci daga wazab ya da ƙarya akan musulunci zaka ga a kwanan nan ya shahara sai a aika ma wani abu rubutu wata text a ce ka rubuta so kaza ko ka aika ma mutum kaza in baka aika ba zaka samu musiba ta same ka in ko ka aika zaka samu wani abu rajin daɗi sai a dauko abu na kirki kamar a ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah kaga ya tabbata a ce to duk wanda ya aika ma mutum goma a wannan satin zai samu abin kirki wanda bai aika ba zai samu musiba ba ai to musulmi ba su gane ba ashe yakin musulunci ne yake cuta ma musulunci ne yake sai ka zo babba ka aika ma wannan ka aika ma wannan duk abin da ake aika kuma satin ya wuce baka samu ba komai ƙarya ce suke da mu to me zaka gani shi ku hadisi ne ingantacce ko ayatul qur'ani ce kenan sai ka fara raina abun tunda kai baka samu ba to su ko waye ce ma za a yi a samu wani su suka kirkira zan su dauko hadisi da aya su kirkira su rubuta su wadi aya ta kirki hadisi na kirki su ce wanda ya aika ma mutum kaza zai samu kaza wanda bai aika ba zai samu musiba kana tsoro duka aika kuma wazab ya ci kudin shi eh me ga ta tai ko gwamnati ta yi ba su masu wazo sun amshi kudin su magana ta kare kai kuma ka aika kana tsamai ka samu alheri lokacin ya wuce gwam baka samu ba komi sai ka ga zinciyar ka tana ta'an tana sukan wannan ayoyin da wannan hadisan shin abin da na kirki ne ko ko na banza ne kai baka san ba yakin musulunci ne ake tare da kai لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة نوم وراء جدر بعضهم بينهم شديد تاسفهم بعضهم بينهم شديد تاسفهم شديد تاسفهم جميعا وقلوبهم شتى الله يفتح عليك دوكم كإن سارس أرانسو وأن سكي سوكا مسلمتي suna yakin musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam yace an talidal amatu rabbataha alama ta biyu wa an taral guffa zaka ga marasa ta kalma alqurra masu yawo zir ala alat in wannan da ake fadi
in an ce mutum ala talakkan talak shine ala ba talaka ba fakiri ko miskini a talakkan talak shine ala ri'aisha masu kiwon kananan dabbobi gaba ɗayan cikin jama'a ba su da kuɗin da zasu sai sami ya dara kumi da sauransu a'a kankana yasu ƴan awakansu ne su tuma kansu annabi yace zaka gansu irin wannan mutanen ya tatawwaluna fil bunyan suna tsawaita a cikin gine-gine ya tatawwaluna suna tsawaitawa fil bunyan a cikin gine-gine kawai hadisi yace ba ma zancen gari suna tsawaitawa a cikin gine-gine haka annabi yace tsawo na sama ko tsawo na fadi haka abin yake sun yi gine-gine sun yi gine-gine to canjin wannan alamacin tashin kiyama a cikin wannan hadisi al-mashhur amma dukkan wannan alamomi ne kanana satin da ya wuce mun fara bayani a takaice akan manya-manyan alamomi manya-manyan alamomi guda goma ne annabi yace kuma za su zo al-tatra successive mom in wannan yazo ba a dadewa wannan zai bayyana in wannan ya bayyana ba a dadewa wannan zai bayyana su goma ne malamai sun hudo su akwai ad-dajjal wato wadujjal mun yi bayanin shi da hadisan da suka kawo shi ingantattu da bacewar tamimin dari da irin rikicin da ya samu a cikin korama yazo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam da azhar bayan idul azhar sallah ya shiga iya gaya ma aisha aisha take cewa iya mulmushi hal hakuran shi suna tafsiri haka tamimin dari wani ne ya dau markaba zai je garin madina musulunta a cikin ruwa sai iska ta kada su wani tsibiri il wata il sun bace ne kamun iska ta kwanta su kama hanya su huce sai suka hudu wannan tsibirin suka hudu wannan tsibirin sai ɗayan su sai ga wata dabba da kai biyu kamar akuya kamar tumkiya amma nan kai nan kai sai ya kira wani yace zo ka ga wani wata irin dabba sai ya ce ta mai ni ce abun mamaki ko wancan na cikin rije yace kuma magana take magana take hallo suka zo suka leka cikin rijiyar nan kai wane ne yace musu kai ni nake magana ku so wane to ni ne tamim dariya sauransu tamim ba tanimu ba asalin sunan tamim ne dan kaukarce mai tanimu ba tanimu wani tamim ne tamim shine asalin sunan na kirkin tamim addari shi wancan daga ina kuke suka ga yame annabin karshen zamani ya bayyana yace ya bayyana yace na kusa huta a takaice take cewa wannan hadisin dogo idan ka ganshi zaka kamar dujal ne a koye a wannan guri tsibiri wanda ba san inda yake ba da mai mudari da yazo ya ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya tashi gudu ba ya ga ma jama'a wannan hadisin na tamim dari da irin sifofin shi da annabi ya fadi da ido daya al'awar ne ba ana nihin idan shi daya ba a'a ana nihin da gurin gurbin na dayan amma bai ya gani al'awar ne annabi yace in kwashi dujal ya fito daga nan to kai ina kalka kuskura ku domin in kashi shi anan to kai ina kalka kuskura kun san akwai ɗan kankanto bari mu je mu gani abinda annabi ya faɗi a goshin shi ka fara a rubuta bari mu je mu gani iyaka da mataccen iyaka za daga ka zo bin shi zaɓe daga ka zo babu fitina a shan a yanzu dankan fitinar dujal a gabanmu ku duba wa har cikin sallawa duk tahiya sai kai addu'a wa min sharri fitnatid dajjal Allah ka tsare daga fitnatid dajjal kan a kuskura ɗayan mu daga ciki yana raye yaji dajjal ya fito yaje ya gani daga kaje bin shi zaka yi menene fitnai duk makaryatan nan da suke fito ba ta suke ba su annabi ne to shi dajjal in ya fito ta yake shi Allah ne yace Allah ne kuma Allah ya bashi abubuwan da ba me yayi su sai shi Allah ya gwada muku abubuwa kala-kala wanda sai Allah waye sai umurci sama ta zubo ruwa ku yi shuka a kwana biyu shukar har kun girbe har kun sa cikin rumbunan waye sai wannan iya ta yadda wuta iya ta yadda aljanna ya yi umurci duk wata taskar ta azurwa zina ya take kasa ta hudu tana biyu da shi iya ta yadda dukiya tana bin shi idan kun yi imani ya ba ku dukiya idan kuka ki imani da shi ya zuba ku cikin wuta babu garin da ba zai shiga ba a duniya sai Makka da Madina tarihin shi yana da yawa wanda wata nan za mu yi darasi akan ashara gaba ɗaya insha Allah tarihin shi yana da yawa Makka da Madina
mala'iku ke tsare su a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin Madina tana da kofa 7, a yanzu Madina kofar ta 5, a yanzu garin Madina kofar 5 ce. To kun ga lokacin da shi kiyama ya zo, magana ta kare. Bancin Dujjal akwai addaba, wannan dabba ita kuma ta salu, mun yi bayanin ta satin da ya wuce ko wanda ta wuce zan ta fito. Sannan akwai nuzul Isa alaihi salam, sabkal Isa a can Manaratul Baida, wanda za a tahi Dujjal ya tahi da Isa, da akwai zuhur mahadi zai bayyana da Isa, za su yi hada, su za su kashe Dujjal. Isa ya sauko har ya sa mahadi ya salla, Isa ya komo ya sauko ya kashe Salim, duk wata police ta kirsa sai ya kashe ta. Zai tahi kuma akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, haka Isa zai komo ya tahi akan wannan. Sannan kuma akwai tuluu shamsu min maghribiha, saboda wannan tuluu shamsu min maghribiha akwai hadisi a cikin Muslim cewa shine zai fara, ko shi ko dukhan hayaki wanda zai taso, ɗayan su zai fara a cikin alamomin tashin kiyama. Ko da wannan ya fara, to wannan shine da biyun su. Kana sahiya tana yi, in ka leƙa aka ga rana ta fito daga yamma, to shikenan, ba dadewa wani zai bayyana shikenan magana ta kare. Akwai kusufat, kishfewar rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi kasfun fil mashriq wa khasfun fil maghrib wa khasfun fi jaziratul arab, su uku ne suma. Sannan kuma wata wuta da za ta fito daga Yemen ta suqun nasi ila al mahshar, za ta kore mutane zuwa mahshar. Ita wannan dukhan din, wannan hayakin da zai taso da iska, wannan wanda Allah zai turo, wata iska ce za ta zo duk wanda a zicciye shi akwai mithqala darratin, kwatankwacin kiyashin zarra na imani, in ya shaki iska wannan sai ya mutu. Domin tashin kiyama za a yi shi akan damalmalalun mutane, ma fasikai waɗanda suke yin wuta a kansu za a yi tashin kiyama. In ka shaki iska wannan sai ka mutu, sai Allah ya ɗauke dukkan mutanen kirkin. Akwai hutawar ya juja ma juja da za su huto, Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansulun, za su kullo su shiga duniya, su shigo duk abinda suka iske sai su cinye. In ruwa suka iske tekunan wannan guda biyar da suke kewaye duniya, su shanye gaba daya, su cinye mutane suka iske, su cinye dabbobin, su cinye itace, su cinye komi. Hadisi ingantacce yake cewa in suka zo ƙarshen Bahar Ahmar din, wannan in ɗayan su ya zo na farko ya zo ya sha ya wuce, kamun su ida wucewa in na ƙarshe ya zo sai ce nan da kamar akwai ruwa, tekun sun shanye. Magana ta ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Isa, wanda suka yi saura na musulmi, za su hau kusa dutse, zai umarce su hau kusa dutse can ɗosina, suna ta roƙon Allah ya raba su da Yajuju Majuju. Babu kowa a duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, zai halicci wasu tsuntsaye kamar ƙawus, za su zo daga yamma, kowane tsuntsu zai ɗauki gawa guda ta Yajuju Majuju da fari, sai an kashe su. Allah zai hudo musu doli-doli, wannan su sababba a makoshi, duk ta cinye musu makoshi, sai su mutu jajjan ƙur jajaye, kuma su yi ta roƙon Allah, Allah ya kauda su da gawai. A halicci wannan tsuntsaye su zo su ɗauke su tahi, kuma a umarci sama ta yi ruwa ta wanke, kuma a zo wannan wanda suka rayu tare da Annabi Isa Allah su ci gaba, duk wannan iska wannan ta zo ta ɗauke mutanen kirki. A gulguje irin wannan abubuwa a gaba duka yana daga cikin alamatu sa'atul kubra, manya-manyan alamomi na tashin kiyama. Amma ƙananan tuni mun gansu sun wuce, magana ta ƙare. Wannan goman kuma Annabi ya ce za su zo ala tatara, daga ɗaya ya zo ɗaya bai daɗewa zai zo, haka za su wuce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iqtaraba linnasi hisabuhum, lalle lissahi ya kusanto ga mutane na kiyama, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, alhali suna cikin gafala, suna bujurtawa da gafala. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Allah ya ce lahiyatan na'am, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim, akul wani dhikr ambatu na wa'azi bai taɓa zo musu ba, min rabbihim daga gurin ubangijinsu, muhdathin sabo wanda za a sauko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya, sai su ji shi illastama'uhu wa hum yal'abun, za su saurara amma sauraron kunne ne,
zikata ta tana zice ta su mashakallalace ta shakal da wani abu ko aka buskawo ba kun san akwai ji ji na fa'ida akwai ji na naso in ji kawai kawai a shagalce kake kawai dai kana ji da kunne kuma akwai ji wanda kana ji da zicce ka to haka ne su ka gure a kodai yaushe wani wa'azi ya zo musu za su saurare shi wa qulubuhum mashghulun wa qulubuhum mashghula zikatansu a shagale take yasma'una wa la yantabihun suna ji amma ba su intiba ko aka buska ba mi yake cewa ko mi aka kawo mi yace kawai ayyo da mun babu niyya in fa'idan du ya zo ne a yace kaza da wato shikenan irin wannan abu dai a walakance Allah yace mi lahiyatan qulubuhum wa asarrun najaw alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna sihra wa antum tusirun Allah subhanahu wa ta'ala yace lahiyatan qulubuhum zakatan su sun shagala da wasanni ko akabu su kama da su saurara wa asarrun najwa da saurara saurara ta intiba saurara da za ta yi musu amfani wa asarrun najwa ladina zalamu ay alladina zalamu yusirruna najwa wadanda suka zalunci kawunan su sai a fara rada ana shawara yaya za a yi a rosa shi ya za a yi a rosa annabi sallallahu alaihi wasallam yaya za a yi a kulla man sharri ya za a yi menene bisa gaya mishi ba sun gaya mai abubuwa da yawa kala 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 wasu su ce mahaukaci ne wasu su ce menene su dan dabo ne wasu su ce dan sihiri ne wasu su ce ai abun nan har kiran shi suke yi su ce ya alqalu ya ayyuhal ladina nuzila alayhi dhikr innaka lamajnun kirkin ya kai wanda kake cewa an aiko ma wa'azi kai innaka lamajnun kai dai mahaukaci ne kiri-kiri haka suke gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa asarrun najwa ladina zalamu wannan da suka zalunci kansu suna rada suna shawara suna asirta magana hal hada illa basharun mithlukum suke cewa ai wannan kawai mutum ne ba kotan kucin ku ya zai yazo ya fi ya tafaddal alaikum ya fifita kansa akan ku haka ta mala ya zai ya fifita kansa akan ku mutum ne kawai kotan kucin ku suke cewa afata'atuna sihra wa antum tubsirun yanzu ku a dinga jema dan dabo wai dan dabo ne annabi sallallahu alaihi wasallam alhali kuna gani kiri-kiri gashi nan basharun mithlukum to su me suke ni me suke so so suke wai Allah ya aiko annabi ko ya aiko mala'ika iya biye da annabi a aiko jibril yana biye da shi daga ya ce shi annabi ne ce yi annabi ne a wata aya kuma yace me yasa baka hau ba sama mu gani ka hau ka hau ka ta yi ka zo mu da littafi na qara'u daga sama wai a rubuto littafi kowa littafi a rubuto letter zuwa Abu Jahl A Abu Jahl Bayra Muhammad ma'aikin Allah ne da sunan ka shi ma Abil Habib a aiko mai Muhammad ma'aikin me sai ka kawo mun karanta to mun ka san Allah ya aiko ka me yasa wannan dole wutsun ba a maida su ba zinariya me yasa ba amma ba kaza me yasa haka kawai iskili domin ba yarda ba suka yi suna haka nan to ba mutum ba suke so Allah ya aiko musu shi kanshi annabin ya ce musu shi mutum ne qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada to kaga wannan aya ya zaka ga cin zadda ce kan tagariya annabi ya ce kulga ya musu innama ana basharun mithlukum ni mutum ne kwatan kwatan annabi to in ba mutum ba ina zaka san shi ba ka san shi ba cikin aljannu ba ka san shi ba cikin kwari ba ka san shi ba cikin minai kuma dabba ba ka san shi ba cikin ruwa ko abubuwa sandararru kai ka san ba mala'ika bane ba kuma minene ba ka san shi ba iska to mi zaka san shi mi kake so ka ci annabi mutum ne kwatan kwatan mu a cikin sifar halitta yuha ilayya ana mishi wahayi yaje yuha ilayya ana mun wahayi Allah ya fifita shi ya daukaka shi ya darasta shi Allah ya kai shi matsayi abin yabo amma ba ka iya hudda shi daga mutuntaka ta siffar halitta
saboda mun san shi, mun san baban shi, mun san uwar shi, mun san garin da aka aihe shi, mun san matan da ya aura, mun san diyan shi, mun san garin, mun san inda ya mutu, mun san shekarun da ya yi a duniya. To me zaka ce? Duka an sani mutum ne mai daraja. Su suna neman a aiko musu mala'ika ko kuma Allah da kanshi ya zo. Haka suke so. Allah da kanshi ya zo ya shaida ta ku ga wanda na aiko mu. Subhan, ya ce kun subhanallah. Hal kuntu illa rabbi, hal kuntu illa basharar rasula. Ya ce subhanallah. Tsarkaka ubangiji na. Ni ne kawai basharan ne. Bashar mutum, rasula ma'aiki. Wannan kenan ko? Sai Allah ya ce, "Afata'atuna sihir wa antum tubsirun?" Yanzu suke musu muguwa guduba. Ku dinga bin dan dabo alhali kuna gani su manyan sun san annabi ne. Amma ya aka yi busu so sauran su gane. Qala rabbi ya'lamul qawla. Qul rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ardi wa huwa sami'ul 'alim. Qala rabbi yace ubangiji na ya'lamul qawla shine mafi sanin duk fadar da aka yi fis samawati wal ard a cikin sammai da kasai wa huwa sami'ul 'alim kuma shi mai ji ne masani. Duk iya irin abinda suka kulla ma annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa shi mahaukaci ne, na cewa ƙagowa ya yi, na cewa ai sha'iri ne, mawaƙi ne, kuma daga can ɓangare guda Allah yana mai tasliya, Allah yana lallashe shi, Allah yana ba shi haƙuri. Allah iya yi yadda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kada hankalin shi ya tashi. Allah ya ce mana ma yuqalu laka illa ma qad qila lil rusul min qablik. Babu abinda za su faɗi maka abinda suke faɗi illa ma qarkila lil rusul min qablik, tuni an hudi ma ma'aikan da suke dinga banin ka kenan. Ka duk abinda suke faɗi kai mahaukaci ne, kai menene, kai me da mun ma'aikan da suka zo dinga banin ka haka aka faɗi musu. Sai Allah ya ce inna rabbaka la zul maghfiratun wa zul iqabin alim, lalle ubangijinka mai gafara ne ga wanda ya koma yabo Allah, amma ko mai ukuba ne mai radadi ga wanda ya butulce ya mutu akan wani. Kenan abinda ake ni, Allah yana gaya ma annabi cewa ya kwantar da hankalin shi. Duk abinda za su faɗi damun ma'aikan da suka zo tun gabanin shi haka aka gaya musu. Kaga sai ya ƙara samun tathbit, tabbata a zuciyar shi. Allah wani wuri yake cewa kadhalika ma atal ladina min qawlihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Babu wani ma'aikin da ya taɓa zauwa tun gabanin su sai ma'aikan mutanen da aka aiko sun ce ai sahir ne, dan dabo ne, ko majnun ne, ko mahaukaci. To tunda tun gabaninka duk ma'aikan da Allah ya aiko haka suka faɗi, haka suka gaya musu, to kai tada hankalinka me za ka yi? Ka tada hankalinka ma wanda aka rabbuka wa maƙala, ubangijinka bai ma bankwana ba, bai shirya ba, ya barka. Walal akhiratu khairul laka min al-ula lahira hijata hiye maka da ta farko duniya. Da suke kitumurmurar da kullun da menene Allah yana hakurkurta annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa ma arsalna qablaka, mi Allah yace bal qalu adghafu alamin bal tarahu bal huwa sha'ir bal yatina bi ayatin kama ursila alawwalun. Bal bare dai qalu adghafu ahlam, suka ce ai surrun barci ne kawai, a mawarki ne irin wannan kayi mawarki, kayi kaza, kayi kaza, sai ka tashi ka ce to eh haka ne jiwa suke mawarki, ya tashi ce bisa ka tada shi da yake shi ko duba ya gani ya samu ko bisa zaka yi mawarki ka samu kuɗi jewa, in ka tashi sai ka duba kasa garin su sai ka ga babu. A kawai mawarki ne yayi an ce mai shi annabi ne kawai, tashi tattara mutane ki ce musu wai shi annabi ne, shi annabi ne, adgaka ahlam ne kawai. Kazi wannan zagi ne ba adgas ahla bal a iftarahu a kago waye kawai shi yake kirkirawa, shi yake kirkirawa, yake cewa kaza kaza. Hallau bal huwa sha'ir, suka ce a mawaki ne, waka ce yake, waka ce yake, wai qur'ani shine mawaka waka. Sai Allah ya ce bal ya'tina bi ayatin, su zo mu da wata aya. Mun yi bayanin aya a cikin alqur'ani tana daukan mu'jiza, tana daukan aya ta qur'ani ko kama ursila al-awwalun, kamar yanda aka aiko ma falyatina bi aya, anan gurin tana nufin mu'jiza, yazo mu da wata mu'jiza kama ursila al-awwalun, kamar yanda aka aiko ma wadanda suke dinga banin shi.
annabi Musa an haifo shi da sanda, annabi Isa an haifo shi da likita, ta da mutunci da yin magani da addu'a mai warke mai cuta ya warke. Annabi Musa an haifo shi da sanda, annabi wane ne kuma? Annabi Salihu, duk mu'jizar da aka ba annabawa wai su ma sai an kawo musu. To bisu ganewa shi kanshi Qur'ani mu'jiza ne. Annabi Isa lokacin da mutanen shi Kiristoci suka ce ya Allah, ka ce ma Allah ba mu imani da shi, suka ce ma Annabi Isa, ya ce sauko musu ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuquna wa anta khayrur raziqin. Annabi Isa ya ce in na roki Allah ya muku haka kun yi imani, suka ce eh. Annabi Isa ya daga mai ce Allahumma ya Ubangiji, ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka sauko mana tabul amanje daga sama. Shi ne ma'ida, tabul amanje, abinci kala-kala, a zo a yi service libre. Allah ya ce to zan sauko muku, amma fa ku sani. Saboda ka duba duk tarihin annabawa, duk wanda suka ce sai an mu kaza zan mu imani, aka musu kazan, in sai kawo shakka ɗaya to hallaka su zai. Hallaka su zai. Allah ya ce inni munazziluha. Qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du. فَمَن يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَّا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Kun ji sharɗin da Allah ya ɗora musu? Duk wanda ya kafirta bayan na sauko mai, zan musu azaba wadda banni ma wani azaba a cikin talibai irin ta. To a nan malaman tafsir suka ce, ai can suka yi, Allah kar a sauko. Ai ba a sauko ta ba. Ba a sauko ta ba, sun sani, sun san tarihin yadda ya kamata. Duk abin da Allah ya ce, su kuka ce Allah sai ya muku, zan ku imani kuma ya muku, kuma kuwa ka shakka, sai Allah ya hallakar da ku. Ai ba a sauko ba ma'idayin, ba a sauko ta ba. To irin wannan ya wannan ya wannan da yawa, sai bal qalu adghasu alam, mun ga wannan ko? Bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin, suna so a kawo musu wata hujja, wata mu'jiza, mu'jiza nawa aka kawo musu bai imani da ita. Sai Allah ya ce mi, ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. نعم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. دوئر متعنان دسك هجي إن شاء الله ما آمنت قبلهم من قرية أي جدة تجنسوا باب وتعلم ƙaryar da ta yi imani, duk daga cikin wanda aka halaka na hakin ƙaryar da muka halakar da su, babu wanda suka yi imani, sun yi shishigi, wasu sun ce a sauko musu, an sauko musu, suka kiya, Allah ya halakar da su. Shi wannan daba wanda zata fito daga baya, alamar tashin kiyama na ƙarshe. Mutanen annabi Salihu, ai dabbar da ta fito daga cikin dutse, suka faɗi duk abin da suke so, aka musu, ta dinga ba su nono, aka musu komai, aka musu. Da ƙarshe suka aika kuddaru a cikin wata ruwaya in saha ismu, suka ya soke shi ko fa arsalu, suka aika shi ya soke shi sarkin samarin nasu. To da ƙarshe sun kashe abinda Allah ya ce, abinda suka ce ma Allah sai ya musu, kuma Allah ya musu, kuma suka kashe dabbar. To kaga shikenan, sai azaba, sai halakar da su. Ai duk al'ummar da suka huce wanda Allah ya halakar da su, ku sai bai imani ji Allah. Shine nan gurin ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun, kuma su zace su yi imani. Daga an musu wani abun da suka tambaya, hallo ba imanin ba za su yi, halakar da su za a yi gaba daya. Shi kuma Allah ya yi alkawari ba zai halakar da mu al'ummar kashi. Kun shi da taktikin take ko? To sai mi gaba, wa ma arsalna qablaka ai kowacin gabanin ka ya Muhammad illa rijalan, sai dai mazaje ne daga cikin bani Adam, nuhi ilaihim, wanda muke yi musu wahayi. Duk annabin da Allah ya aiko daga dan Adam ne, babu inda Allah ya aiko annabi daga cikin aljannu min bani Adam. Sai Allah ya ce fasalu ahlal dhikr, ku tambayi masu littattafan na baya in kuntum la ta'lamun, in har ba ku sani ba. Masu littattafan na baya
kamun a gurbata su su injila da zabura da sauransu ko bible ai yanzu an gurbata ta ba wanda Allah bace ya sako kuma kowa ya sani kowa ya kasai da sai ya tashi domin akwai bible kala kala akwai ta Jean akwai shi ɗaya ne Allah ya takaffala bihifzi Allah ya dauki garantin tsare shi amma wancan duk wanda ya kasai da a tarihi sai ya sa ayoyin shi ko ya gudu wasu ayoyin shi yanzu an jirkita su ba su bane wanda Allah ya sako sai kaka gaba wa ma ja'alna jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin Allah ya ce wa ma ja'alna jasadan kuma dukkan annabawan da muka aiko ba mu taba sa su ba jasadan wani gangan jiki wanda la yakuluna ta'ama ba su jin ba su cin abinci wa ma kanu khalidin ko ba mu rubuta musu madawama ko mu sa su ba dawama mu wanda ba su mutuwa rasulullahi ya mutu kenan ka tabbata kai mutuwa sakai kowa innaka mayitun wa innahum mayitun kowa ya tabbata mutuwa sai tunda annabi ya mutu ko bai mutu ba annabi ya mutu babu annabin da Allah subhanahu wataala ya sanya ma dawama kuma me suke so suna so ne kawai a aiko wani wanda ba Allah ya ce bai aiko ba wani wanda bai cin abinci duk annabawan illa la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa neman sai sayen su wasu kayan su daban kuma arsalna qablaka min al mursalin illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq duk annabawan da Allah ya aiko su abin yana ba su mamaki mamaki suke waya zai a ce annabi yana kasuwa ya aka yi ta yi kasuwa ya aka yi ke cin abinci su ba haka ba suke su to Allah yana aiko mana gulgudan karhinmu gulgudan fahimtarmu gulgudan yanda kwallonmu za ta dauka domin ya zama mana hujja kuma a ranar kiyama hujjatun lana aw hujjatun alaina hujja tamu ko hujja akan mu wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin thumma salaqnahum al-wa'da fa'anjaynahum wa man nasha'u wa ahlakna al-musrifin thumma sadaqnahum al-wa'da Allah ya ce kuma mun gaskata musu alƙawali duk alƙawalin da muka yi na cewa wanda ya butulce bai bi Allah za a halakar da shi mun gaskata musu fa'anjaynahum muka tseratar da su fa'anjaynahum wa man nasha'u da wanda muka ga dama wanda suka bi su wa ahlakna al-musrifin muka halakar da masu ƙetare iyaka ina ce musulun wanda yake ƙetare iyaka mun halakar da su ina suke amma annabawan da suka bi annabawan su Allah ya ce mun tsira da su kuma mun cika musu alƙawari saboda haka mu ma Allah zai cika mana alƙawari sai kaka gaba laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala ta'qilun gaba da cewa laqad anzalna ilaykum kitaban hakikan mun sako muku littafi fihi dhikrukum akwai ambaton ku a cikin wannan littafi malaman tafsiri sun fassara dhikrin wannan akan kauli guda biyu da farko ita ce fihi dhikrukum fihi madahul lakum ayyuhal muslimun akwai yabon ku a cikin qur'ani ana yabon musulmi ko ina zaka ji wanda ya bi Allah zai shiga aljanna wanda ya butulce zai shiga wuta ana yabon musulmi ko ita ce alqaulul awwal fada ta farko a fada ta biyu ai an ce fihi dhikrukum ana ne fihi sharafukum daukaka ku a cikin musulunci take na hanu qaumun a'azzanallahu bil islam mu mutane ne Allah ya daukaka mu da wannan musulunci fa mahamatta gaina al'izzati biduni azallanallah ko yaya muka ne mu daukaka ba tare da cikin musulunci ba sai Allah ya kaskantar da mu akwai hadisi da ya isa na'am ballantana tun nan duniya sai kaga daukaka daraja mun samu misali kala kala a cikin wannan a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam wadanda suka dau qur'ani wadanda islinsu in ka duba bayi ne amma da karshe yaya mu dauki misalin zaid ibn harisa zaid ibn harisa ta bawa ne islin shi bawa ne bawa ne na Khadija Khadija ta ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ya iyo tashi bayan annabi ya iyo tashi kuma ya mishi tabanni kamun a haramta tabanni tabanni mutum ne zai zo ya ce wannan bawan ya zama dan shi a zamanin jahiliya ake ya zama dan shi iya gadan shi yana gadan shi
kawai kamar ɗan shine shi yasa ake cewa Zaid ibn Muhammad a farko cha ake tunda ya mai kaban ni sai ake kamar baban shi ne ya zama ɗan shi shikenan yana garin shi yana komi to Zaid bawa ne kun lura da kyau ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya diyauta shi ya zama ɗan shi sannan kuma shine Zaid wanda ya auri matar shi Zainab binti Jahsh da ta rabu da shi da suka rabu Annabi ya aure ta ko ita Zainab Annabi ya falama kada Zaid minha wataran zawajnaka lokacin da Zaid ya ida ya rabu da ita Allah ya ce mun aura maka ita saboda haka ita Zainab Annabi kawai shiga ɗakin ta yi bai ga ma mutane a dar ma'arbi a kawai zawajnaka daga sama zawajnaka shikenan kawai an karma mai kamar take ce to Zaid wannan shi ɗaya ne sahabun da aka ambaci sunan shi a cikin Qur'ani kuma isirin shi mine ne bawa ne ina Abi Lahab aka ambaci sunan shi da daraja ko ina Abi Lahab wanda aka ambaci sunan shi da musiba sura guda aka san ko cewa shi dan wuta ne shi kuma balarabe ne bakurin shi ne jinin Annabi ne yake dugudu a cikin jinin shi ku duba ba bai kama ba Qur'ani sai aka ce shi dan wuta ne Zaid bawa bararran bawa sai Allah ya daukaka shi ya zama sahabi wannan bai ishe ba ishara ka kama Qur'ani kai aiki da shi ya kai dan uwa Bilal bin Rawaha bawa ne daga nan Afirka ya tayi amma daga karshe kaka Abubakar Siddiq ya saye shi ya diyauta shi saboda jimuri ne ya yi iya azabtar da shi mai shi shi kun ya cewa ahadun ahad shi ɗaya ne shi ɗaya ne na'am shi ɗaya ne shi ɗaya ne yana cewa Allah ɗaya ne ba biyu bane ba uku bane ba babu hubulu babu lata da uzza da manata babu mannan wala suwa an wala ya kusa wala ya kuka wala sa duka babu su Allahu ahad Allahu Abubakar ya saye shi ya diyo tashi daga karshe sai ga Annabi yana ce ma Bilal Bilal menene kake yi na shi san takalminka a cikin aljanna menene kake yi na'am menene kake yi ya tsere ma dewa daga cikin larabawa saboda ne ya kama alqur'ani ya yi aiki da shi wane ne walid ibn mugira balarabe ko kureshi yana cikin manya-manyan yan garin makka sai da su za a yi komi malakuwa amma da bai kama ba qur'ani ya Allah ya da shi ku duba Allah da kanshi ko yake cewa wa ja'altu lahu malan mamduda وبنينا شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع نزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر wannan shine Walid ibn Mughira Allah ya ce wa ja'altu lahu malan mamduda mun sanya mai dukiya abin shimfuda Allah ya shimfuda mai Allah yake fadi na bashi dukiya wa banina shuhuda da iya waɗanda suke iya 13 waɗanda suke in mi za a zartas a garin Makka sai da su iyan shi ne kawai wani irin mulki yake wannan Allah ya bashi dukiya Allah ya bashi iya wa banina shuhuda wa mahadda wutami kai da karshe sa usulihi saka cikin sakara za a sashi cikin sakara za a sashi sakara ta nawa ce jahannama lazahut tama saira sakara anan yake duba irin dukiya da Allah ya bashi da mulkin da Allah ya bashi da yanda tun mai tubo an aziz yake faɗi Allah a ƙara mishi Allah ya ce kalla ina ba ba shi saboda innahu kana li ayatina anida anidi ne
mai taurin kai ne da ayoyinmu, ku duba ayoyin da Allah rumma ya duba, ya fanka, ya koma, ya koma, idan muka bi shi darasi ne awa guda ana cewa lokaci ya to wannan duka musallan misali hudu da muka bada a yanzu. Mun bada misalin Walid ibn Mughira dan wuta ne, mun bada misalin Abu Lahab dan wuta ne, sura guda tabbat yada Abi Lahab wa tab, tabbat yada Abi Lahab wa tab, na'am, ma aghna 'anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidha hablun min masad. Bokureshe ne balarabi dan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam jinnin na bashar na halitta, amma sayasula naran zata lahab, za a saka shi cikin wata wuta mai hababbaka ba shi ne ba, wamra'atu tare da matan shi hammalatul hatab mai tsegumi, ta dauko zancen wannan ta kai ma wannan, ta dauko wannan ta kai ma wannan, rubin da addinin mace yake na so zuwa ga addinin namiji. Kaga Walid ibn Mughira da shi da Abu Lahab duk ɗan babban gida ne ba, ga dukiya ga mulki, ina ta kwashe musu da suka kaskantar da Qur'ani, suka ki daukan Qur'ani su yi aiki da shi, ya ta kwashe musu tun a nan duniya Allah ya ga mu gidan su ɗan mutare. Kaga Zaid ibn Harisa da shi da Bilal isrin su bayi ne, amma ya ta kwashe musu tun a nan mun san su ɗan aljanna, saboda haka kama Qur'ani kai aiki da shi. Allah yana daukaka insha Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana daukaka mutum da wannan addini ya kai shi babban guri, babban matsayi, kuma ya kaskantar da sababin kama addinin shi, kama Qur'anin shi, da wanda kuma ya kaskantar da addini, Allah ya kaskantar da shi. To shine wannan aya take gaya mana cewa zikirukum, kin wannan wasu malumai haka suka fassara zikir din wannan, wasu malumai kuma mun yi bayani duk alqaul alawwal cewa zikir madah lil muslimin fihi dhikrukum afala ta'qilun, Allah ya ce ba ku hankalta ku duba ku gani, sai mi Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin, diyawa muka karya inji Allah ya ce min qaryatin muka halaka su, kanat zalimatan wa ta zalimci kanta, wa ansha'na ba'daha qauman akharin, muka halicci wasu mutane daban bayan su, an halakar da su an